masu biyawa na kuriya suka yi tsarin bana ta tsaye masu biyawa na kuriya suka yi tsarin bana abin da kan lura yau da kudi na gane ka ta tabbata wani da ya samu na karkiya bauran jira wanda mai wani sammala ba ban da ta da ya fi da mai kamarin goyi abin da kan lura yau da kudi na gane ka ta tabbata wani da ya samu na karkiya bauran jira wanda mai wani sammala ba ban da ta da ya fi da mai kamarin goyi ya umanta mai wani sammala sabon da ya gada ya fi da mai kabalin goyi. Ga wani albishin na musamman ga ɗimbin mutanen da ke ajiye da tsofaffin kasusuwa na kallo da kuma na saurare. Kamfanin Gobarau TV ya siyo sabbin injina na musamman domin mayar muku da tsofaffin kasusuwanku na kallo da na saurare zuwa cikin wayoyinku na salula ko a cikin memory ko ma a hard drive. Ina waɗanda suke ajiye da kasusuwan ɗaurin aure, suna kuma wasu muhimman tarurruka. Ku tuntuɓi kamfanin Gobarau TV domin mayar muku da waɗannan kasusuwa a cikin wayoyinku a cikin farashi mai sauƙi. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu ta wannan lamba 0800640854 ko kuma ajiye mana sako a manhajar WhatsApp. Gobarau TV muna mayar da kasusuwan rediyo da kuma na bidiyo a cikin wayar salula, a flash kuma a cikin hard drive.